Sani Danja da kuma Yakubu Muhammad sun ba mu kowa mamaki. In wa gudan da mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sharhin Arewa. Sani Danja sannan kuma Yakubu Muhammad suna tare a idi, sannan kuma sun yi kaya kala daya, an musu aikin kaya kuma iri daya, sannan sun je idi tare. Wannan abu ne wanda ya ba mu yan Kannywood mamaki, saboda babu wanda ya taba tunanin haka zai iya faruwa, saboda yan Kannywood yawanci ba a tare suke ba. Yawanci zaka ga wani da wanda zai je idi daban, kowa da kalan wanda zai je da shi daban, but amma waɗannan su sun haɗe kansu sannan kuma sun je idi tare. Haka ya burge mu sosai, sannan kuma mun ji daɗin hakan kuma masoyansu sun ji daɗin hakan abin da suka yi. Idan ka kula, yawancin 'yan Kannywood ba sa zuwa idi tare da 'yan uwansu, sun fi zuwa idi tare da wasu daban ne, amma idan ka kalla waɗannan sun haɗa kansu sun je idi tare.